inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inan ma akwai nukta mai kyau, wato na da wahala ɗaiɗaiku ne mutanenmu za ka ga sun iya furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Galibi sai ka jana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, nan kuskure bai kamata a ji shi a bakin musulmi. Gashi nan a ƙur'ani a rubuce darara, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ba ilaihi raji'un ba, don Allah ya gyara. Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Wannan ba wani karatu ne mai sarkakiya ba da raka ce baka iso gunsa ba, haka yake rubuce a Qur'ani. Shi kuma alqur'ani duk inda ka ganshi da wasalinsa. Na'am. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai a dinga cewa inna lillahi wa inna ilaihi sai a sa biyu kenan ba? Na'am. Kuskure ne. Na'am. To shine ma'anan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu dai na Allah ne, mallakan Allah ne, shi ya yi mu, ya halicce mu, ya samar da mu, wa inna ilaihi raji'un, sannan zuwa gare shi na mu koma. Kenan kaga wannan tafiyan ka san inda za ka koma shine wajen mahaliccinka, to haɗuwa da Allah shiri ake mishi. In dai ka fahimci gunsa da ka koma, to shi ba a komawa gunsa haka kawai, akwai abubuwan da ake bukata. Abu na farko imani yana daga cikin mafi girman arziki, yadda muka faɗa da Allah ke ma bawa da dukkan rukunansa. Idan mutum Allah ya mishi arziki da ni'ima na musulunci da imani, malam ka kalli rayuwar da muke. Kai musulmi ne, ka yi imani da Allah, ka yi imani da ranar alkiyama, ka yi imani da dukkan waɗannan rukunai na imani. Ba wani arziki da za a ma a duniya sama da haka. A mutanen akwai kafirai, kai sai aka saka amuni ne. huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Su kuma kafiran Allah ce su ne sharrul bariya, sun fi kaji sharri. Na'am. Allahu akbar. Su ne mafi sharrin mutane. Allah bisa hikimarsa sai ya tsallakar da kai wannan sirri. Kafiri bai yi ba, mushriki bai yi ba, duk waɗannan ababa da muka ambata Allah kaɗai ya kaɗaita da su wajen samar da kai. Don me ka haɗa shi da wani? Don me ka haɗa shi da wani? Bai haɗu da wani ya yi shawara ya yi ka ba. Structure ka da ya zo fitarwa bai yi shawara da kowa ba, saboda shi ne al-musawwir. Ya kage ka ne, bai ga simfuri a wajen kowa ba, kuma ya lamunce maka rayuwa.